Baba ina wuni. Lafiya kalau, lafiya kalau ya gajiya. lafiya kalau. Ya jama'a ya zamanci. Lafiya kalau yaro. To haka nan muke ku hakuri da mu. Ragadam ka ji ko? Nan Yadda Allah ya taimake ku kai ruwanka cikin mutunci ba gidan aure ba cin amana ba ruwanka da bin matan iyali. Allah sarki. Ko ba gaskiya ba? Gaskiya ne. Yadda ake ka gane, kaga na san kai malami ne. Na'am. Kai ki za maka kai yasin da wasu hagu kan makaranta iziman mai. Gaskiya. Ismawi ga idiya ga almakaru makaran ku ba da na annaba ba sai da ba da sada. Ga ta Allah ta Allah ya kuna inna haza yanzu kuna malahu ka shi dan albarka sanau. Gaskiya. Ai ba an mace ba yi tabbihu ba ta zama ta ba da ba ce ma Allah kada kai fusani. Ba dama. Komai da yana digdiba ba ce mata lantsaje ta karban lafiya kuma ba ta zama farilla. Gaskiya ne yaro. Kai malami ne na san baka halin suwanci. A ba ruwa na ba na yi. Wai wani afa kan lahu. A haɓu rabu da su kwaikwayo ne ni na gada jikan mai da la'ilu. Ai na san halinsa. To na gode. Ya cikin bayani aka ce kakanku da za a ce kiyama ai kan alƙalami. Gaskiya ne wannan. Ba ka ba. Da kayan rawa a ba ka karewa ku kuma ma ya dawa a dokai dokai. Daga ni sai kai ne sai wahabu ba wanda yake kallon abin mu. To ba ka Baba yau ai yaki na san kai malami ne. A'a. Ka ce Allah gaskiya ne annabi Allah gaskiya ne. Gaskiya ne Su wasu malaman sai dai rawani da keke kamar sun dau tutar jibinya. Haka shi. Wai ba sa san da mu to mu ma ba ba san magana. Ba ma san ganin Ai duk wanda yake bai san ganin mutum kowa ne yake shi. An a ta ba kan gotun ubai. Kowa ya kasance. Gaskiya ne. Wanda aka tuna mu da malami da an je wa'azi sai ce an ba mu mota. To.